Malawa Professor Luambe Si R Alebus mazan fama Shey na Madina. mun je inda ba a zuwa, mun ga abinda ido bai gani, mun ce abinda baki bai faɗa kai. Hayaniya by force ko an kulle zamu bude by force. An kulle zamu bude by force. By what? By force. Let bygones be bygones. Boss din nan ya kashe abdo, sauti na a kowane moto, za ku ji ni har lungu da sako, sabon waka a kowane mako. Wucilin da sky Ali boss is a star, me and my guys ba mu da case, ga sallah ga salati muna shagali kuma mun rike Allah da annabi. Makaho baya ganin gari, dare yayi yana ganin jiri, ya tsuguna ya tsinta 100,000. Wai sai ya irga su by force, sannan zai kashe su by force. Top by force. A can mun je inda ba a zuwa, mun ga abinda ido bai gani, mun ce abinda baki bai faɗa kai. Hayaniya by force ko an kulle zamu bude by force. An kulle zamu bude by force. By what? By force. Let bygones be bygones. Allah ka bani iko, rashin kuɗi ne yasa ni nike fusata. To canza dubara, babanmu ba nan gwada, babamu da naira, amma sannu kuɗin da za su yawaita. Sha'anin yanzu daban, mama ta ce ka ban, baba ya ce ka ban, abokai duk suna wuyanka, nauyi ne sai ka sauke, in ka samu sai ka basu, ka samu ne ka basu, rayuwan 50-50. Mun je inda ba a zuwa, mun ga abin da ba a gani, mun ce abin da ba a faɗa kai. Hayaniya by force ko an kulle zamu bude by force. An kulle zamu bude by force. By what? By force. Let bygones be bygones. Mun je inda ba a zuwa, mun ga abin da ido bai gani, mun ce abin da baki bai faɗa kai. Mun je inda ba a zuwa, mun ga abin da ido bai gani, mun